Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. A yau insha Allahu za ku ji wasu nau'in abinci guda 5 da ke kawo matsala ga hanta. Hanta dai wata tsoka ce mai matuƙar amfani da ke a jikin ɗan adam. Hanta na taimakawa wajen lalata wasu ƙwayoyin jini da suka lalace. Ana samun hanta ne a cikin jikin ɗan adam. Hanta dai wata aba ce mai matuƙar amfani a cikin ɗan adam da ake samu a cikin cikin ɗan adam. Ko shakka babu, hanta mai lafiya kusan daidai take da mutum mai lafiya. Haka zalika, hanta mara lafiya daidai take da mutum mara lafiya. Don haka ku guji cin waɗannan abubuwa guda 5 domin samun zaman lafiyar hantar ku. Na farko, abinci mai kitse. Dukkan wasu nau'in abinci masu kitse na da matuƙar haɗari da lafiyar hantar ɗan adam. Abincin da ke da kitse yakan ba hanta wahala sosai, kasantuwar ita ce ke kula da sarrafa dukkan abin da ke shiga cikin ɗan adam. Yawan cin kitse kan cutar da ita sosai. Na biyu, suga. Kaɗan daga cikin ayyukan hanta shine sarrafa suga zuwa sinadarin kitse. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, yawan amfani da shi yana da illa ga lafiyar hantar. Sai kuma na uku, gishiri. Binciken masana ya nuna cewa abinci mai gishiri kan iya yin illa ga jiki, musamman ma dai kasantuwar hanta ita ce ke da alhakin sarrafa sinadarin. Yawan gishiri kan wahalar da hanta ya sanya mata cuta. Na 4, giya. Shan giya ma dai kan taimaka wajen lalata hantar ɗan adam, kasantuwar cewa takan wahalar da hantar wajen sarrafa ta. Na 5 kuma na ƙarshe, abincin maƙulashe na gwangwani. Kasantuwar yawancin waɗannan abinci na ɗauke da gishiri da suga mai tarin yawa, hakan kuma na matuƙar wahalar da hanta wajen sarrafawa. Don haka ya kamata a kiyaye da waɗannan nau'in kayan abinci domin samun lafiyar hanta. Da fatan al'umma za a kiyaye. Allah ya ba mu lafiya ya kuma inganta lafiyar tamu, amin. Sannan kuma kada ku manta ku tura wa 'yan uwa da abokan arziki ta hanyar sharing domin su ma su amfana. Allah ya sa mu dace, amin.